ابن سيدنا عمر ديوا، مؤدب ابن سيدنا ابو دكيس سيدنا ديوا، سيدنا عثمان. سيدنا عثمان يا عشرين كرامة يشي حديث أنا اسم المالك أنت أنا المالك يا إيه تبي عشرين مقوى كل شيء كاسوا شيء ده بس كي يجيو ده يجيو أصله كي ينسى أبي بعمر ينزلوا ينزلوا ما تبي ما يدخلوا يلو بس يروحوا ما بيسمعوا ولا أبدا ولا ما عندي بقى كراهية بس في ده كده ما بعمر كي يبا تنزلوا أنا سعيد شو هذا كي كونج بقى كراهية هذا كي يا باي الله كيشكو وولو بوكوما قائدان مو قزنا يا جبل شيء شيء ما يا أمير المؤمنين أوحي بار رسول الله وهي من بار رسول الله بار في اليوم شيء شيء لا أوحي بار الله في رازاني ديك الله يا باب مؤمنين توبان ملوكا يا فارو سألني شيء كرامة شيء رند عقص وكيشي kowar asalu yana kan da alqur'ani tin ji kwanta she kwanta kan fasa ya fi ga kuma Allah wa sami wa alu sai na ali kuma ake shi kuma lokacin shi akwai wanda yake ya isa ta yana son sai na ali na son shi sai na ali ba kira wani gaskiya kai sa ta yace eh ya isa ta sai na ali bai duba sai take tsakanin su ba don hukuncin Allah ne shi yasa huka an ga yake mai hannu annun na aje shi ma ya fita an ga wanda shi Salman da fara sai ga wanda shi yake ya annu ya ce wallahi tallahi shi ruwa musulmai wanda yake ya kowa tsoron Allah wanda yake shi ne surukin annabi Muhammad wanda yake ma kaudan ko babba shi a cikin gidan aljanna yana ya gushi na bai shi ne wanda yake ya yanka hannu yake wa yake sayyid Ali yake wanda yanka hannunka kake ya gushi ya ce a aiwa ya yanka hannuna saboda ya zuwa lintiyar ne bane ya yanka hannuna ne saboda ya kudar da ne ga wani shiga wata ranar tashin alkiyama sai na ari na zaune da aka fi mai shirin shi ba ka yake ku kyau ne shi da aka yi wani jiran ya manta shi an mai kowo wannan mu da ya koka kan mu sarai mun da nan ka da alama نحن نقص عليك نبأهم بالحق نعم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى قال له يا منا بيان عذاب القاف إجمالا ينزل منا بيان سو تفصيلا يا منا بيان سو تنقلي ينزل منا بيان سو تيا بيان تيا ai ya fito zuwa da yanda aka yi ko yanzu ya bubule mai gashi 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 ce ce na hannu musu Allah na kunsu alaika za mu karanta maka na ba'ahu labarin su bil haqqi da gaskiya natlu alaika min su ayat su da aka so natlu alaika min nabai musa wa fir'auna a akil kaumin yu'minun sakran jaranta innahum lallasu yanzu ba ka labarin su fitiyatun samaruna ne matasa ne amanu bi rabbihim sun kai imani da ubangijinsu Allah ya ce wa fitnahum huda sai musu Allah tun da su imani shi ma muka kara musu shari'a izan al-iman ya zidu wa yanqus al-iman ya zidu wa yanqus wanda ma ba shi an kaddama ba kai da kanka ka tambaye kanka kai ne ka gane ko wani ka gane al iman kai da kanka ka gane wani lokaci ka ga iman da yake sanna zuwa ko ya aje ka tabata shi shi ne yana karuwa yana ragewa kenan kan wanga aya imamu ibnu kasir yace Allah yake samaruna ne
suke imani da Allah, Allah ya kara musu shari'a, yace haka nan kowane malami, kowane annabi in ya zo mafi yawanci manya ba su yin imani da shi dai sabaruna. Saboda shi matattara in malami in ya zamo yana da karbuwa, sabaruna sun ka kama mai, shi malamin ba shi nan kan gaskiya, ku tabbata gobe an samu manyan banza. Kiman na yi mabinda? Ku gane abin da suka kawo? In ba yana da gaskiya bane, ba yana so da Allah bane, ya samu karbuwa zai iya mutane kan gaskiya ko kan karya? Sa'annan na biyu, idan matattara samari ya riga ya lallace, matattara ya bi ya lallace, samari masu sun kai imani da Annabi Muhammad, amma irin su Aas ibn Wa'il ba su yi imani ba, su Abu Jahl ba su yi imani ba, su Abu Lahab ba su yi imani ba, Walid ibn Mughira ba su yi imani ba, su ne manya idon Makka kenan ba su yi imani ba. Ba su kura shi mazu Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mutane bakwai ya ce wa shabul naja'a, samari da yake ya tasa a cikin bautan Allah, ko shi samari in ka gyaru alhamdulillah za ka zama baban kwarai, sa'an nan ka zama tsohon kwarai, sa'an nan ka zama gawa na kwarai, amma in ka yi wasa ba ka zama na kwarai ba, gawan kama malum masu tsoro za su yi ta baya baya ne, kowa ka yi da a ce shi ya maka sallah. Rabbi dalako aiwa ko shi din nan fitiyatun amalo bi rabbihim wa dinnahu kula na ala ta'al wa rabbuna ala qulubihim in qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard na wa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nadu labarin wa'innan samaruna, ya ce samaruna ne suka yi imani da Allah, Allah ya kara musu shari'a, Allah ya ce wa rabbatna ala qulubihim, mun ka daure zuciyarsu, e bi mana barasna fi qulubihim aqidata salima, mun dasa aqida qudatan aqida wanda yake babu tara Allah da wani a cikin zuciyarsu, wa sabbatnahum ala alhaq, muka kuma tabbatar da su a kan gaskiya, ba lokaci iskamu lokacin da sun ka tashi a cikin garin, an ce sun tashi in ma ya zamo su biyan manya ne sun ka je gaban sarkin garin, sun ka ce ba su yi imani da shi ba, sun yi imani da Allah ne, sannan sun yi imani cewa akwai wuta akwai aljanna, kuma a'a ba wai biyan manyan mutane ba ne, inda masu maruna ne kawai wanda yake Allah ya sa musu imani a cikin zuciyarsu, sun kai baki daya sun kaje gaban sarki sun ka ce ba mu baka tunda ne baka ba addinin Allah, kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdau abadan wa'ada kaman ka annabi Ibrahim ya bar ba mu ba ku, so shi za su bar wannan gari, shi suka ce faƙalu, shi sun ka faɗi gaban sarkin garin, rabbuna ubangijinmu rabbus samawati, ai huwa rabbus samawati wal ard, shi ne ubangijin sama da ƙasa, lan nad'uwa ilahan min dunihi, ba za mu taɓa bautan wani abin bauta ba koma bayan shi, laqad qulna idhan, idan munka rike wani abin bauta ba Allah ba, muna bautan Allah da shi, kunna idan shi dai in haka ya faru, to mun faɗi magana da yake shan bauta na wanda yake na ketare iyaka, kamar yadda annabi ya faɗi wa annahu kana yaqulu safihuna ala nari, wa waye daga cikinmu suna magana da yake ya ketare iyaka dangane ga Allah, to shi in muka yi haka mu ma mun ketare iyaka, kusan dama duk lokacin da imani ya riga ya shirya zuciyar mutum, abin da ya kan anya mai ba ko kashe shi kan anya yi yana ganin ba iyawa, imani ya riga ya ne mutane Fir'auna da suka yi imani, fa ulqiya sihru sujada
قالوا آمنا برب هارون وموسى قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى فرعون إنا ننعمكم ni ga Allah gunan waye ku wani gunin tan azaba qalu lan nusiraka ala ma ja ana min al bayyinati wal ladhi faqdi inda ma taqdi fi hayatid dunya inna awanna bi rabbina yaghfir lana khatayana wa ma aqrantana alayhi min al sayyi wallahu khairu faqdi ma anta qalu du'a min zaka yakai ko ba gane ba wanda abin da kuke roƙo Allah ne fin da muka yi jiya da kake da sama kuke sire ne shi kuke roƙo Allah ya yi ba ranan suka yi imani ranan an ga kake so ranan suka yi da Allah qala ta'ala haula'i qawmun tattakhadhu min duni alina na'am la akan gaskiya kuma sun kafani da sarkin garin gaskiya suka kara suka ce haula'i qaumuna wa'anga al'ummu kenan yawwayenmu kenan ittaqadu alihatan min duni sun riki abin bauta daban koma bayan Allah laula yatuna alaihim bisultanin bayyin baisa basu kawo hujja akan bautan gurin Allah ba kun akwai dalili a kawo فمن أفضل ممن افترى على الله باب وندك يا فتو تلقيش يقول وندك يا كركرة كرية يا دنجل هذا الله دو وندك إنا بطول الله وبه دليل ايه؟ قال تعالى وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله sarki an rabu da mutanen ƙasa yanzu za a ce ba san inda za a shiga ba shi ne Allah ya ce wa izit tazaltuhu wanda izma ce mai iz at-ta'aliliya tun da ne kun nisance su wa ma ya'buduna ka'annan kun nisance abinda suke bauta illa Allah kede Allah kun ka sa wa gaba fa ku idan ka tabbatar ka zuwa ku inji imam ibn abdullah ibn abbas ya ce wai wanda ya fadi wannan daide daga cikin sun da ke ce mai yamli yamliha amma wanda da daide ya fadi cikin su amma yake wai yamli da ya fadi to ke tabbatar ka zuwa ga kogo yarishu lakum rabbukum min rahmati ubangijinku kenan ubangijinku ya wasa muku rahman shi kun gama makin Allah ku da garin walakanci ya kare da yanzu ke nake bari mana kusan ya fi su mai imani kenan sa'annan wa yu'ayyidu lakum mirfaqan min amrikum sa'annan Allah yu'ayyi lakum ya shirya muku mirfaqan sauki min amrikum na rayuwanku ba ɗaya alkabarin ku duka yana zama sauki kun ce ma inda kun sani ga kun bar garin nan tun jimawa kawan mutum wanda ya kawo aure ya ga yadda ke zama da ba ɗaya ke inda ya sai da ya fi jimawa ya yi muna buɗi to shi addu'a da magana da ya fara wasu kenan haka kuma ya faru to shi ne Allah ke koro da mazu Allah shi Allah ke mazu Allah ne وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين
ذلك من آيات الله. الله أكبر. من يهد الله فهو المهتد. نعم. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وقامت عليهم أصحاب القاف دفن كشك جريان كوغل سنع سكيا كوغل وما أرانا يفتويا كما هي بغاسو أما ألا قدت إنسما شي يخلين تيكي يكركة الدرانا داما يكركة الدرانا أبو رانا بيت مكباسو أي كرون يكسو كاي شي نجي مامر آلوسي يكو وجه الله كي وترى الشمس بيعتوها كنا قدر رانا بالفاو قبيلا كيوها لو أنت موجود يا محمد دعيك أنا يا محمد والتيل والنلوك الشيء والطلاة عليه سألنا نقسم كايز فوق الإقاسه لترى الشمس تلاك قرانا جمعنا يا أبي الله دعيك أنا ونلوك الشيء أبي ديك يا فارونا شيك الإقا والله جاذاك قرانا إذا طلعت إذا رانا تهودوا تذاور الكافير ذات كنا كركشي واني كبار عينيين كوكولسو ذات اليمين كبرسو تألمن داما سوال أولنا ولي لوك ترغانا وذيكيا يبغى سبا وإذا ضربت سألنا إذا رانا قوة ذيفاري تكريدو أي تتركو شيء تبرسو ذات الشمال تألمن أبونسو وهم على حال السوء في فجوة من سنة سكية وقوبر يا أما تقول يا أمي رانا يا أبو غاسو أما أن لا يحد رانا أبو غاسو الذي ذلك عبد الله يقول يوم الله من آيات الله آية من آيات الله ذلك من آيات الله أي ذلك من آية من آيات الله عبد الله يقول يوم الله وارد وتموجد كنا أجل من موجود وزيد الله وقلت آية كنا أجل من آية وين الله من يهد الله دون الله يسند زمان شريين شيء وهو المهتدي شيء الشريين الله يشكد شيء كنا سوشي وانت الله يسوشي دعياك شريع شيء كيا قام شريع ومن يدلل واندكم الله يسند زمان بدأ شيء شيء أبتك فلن تجد له وليا مرشدا فذاك سوف يجن الامرين فهذا سوف يجد شيء شيء سوشي وين هو ده ينت سوشي كين على كيف وتحسبهم ايقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال نعم وكلبهم ذاك ذكر ذاك من سنا فركني وهم رقول هل عالم قصي يقانا سبب الهدان وان سنا وقولني جي ما يقول لك سيبا كما يقانا يقورا يقولي إذا يشب لا يقول لبدا من أفانا سبب الهدان نفوتا وقوم من أباك سور وتان سببهم عقادا وهم رقول ذاك ذكر سنا فركني الحال سنة قوانا ألا شيء ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال موسى ألا موكي جد يا سلطامة دعو سمو لك إبن يقن كان أنكوري ديا هل يقبانا بوي بوي ديا ننجد قصايا فارشي شبيش شيء ألا جد يا سلطامة ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال ألا شيء وكلبهم على حال كبيرسو قاسط زراعيه يا شنف جحنا ينشف داجو
بالوسيلة عفرفاش يوم دنكوكو باش دنش دنكوكو جمال أمم كمان إمام ابن كثير إيه سهولة تأجي تحديثا أن محمد صلى الله عليه وسلم فإن الملائكة لا تدخل بيتا فيه كلب ملائكة بيش دليل إيجا بيتا تسهولة جي باش دنش دنكوكو أما هنا كيف يبين إلى كيف كوكو شين الله يشوف أنه الله صلى الله عليه وسلم لو أنت لا عليه أنت كنا نوم دلوك شيء كذي قاسو لو الليت منهم فرارا تقابا لبايا كنا نيكون فبرسو ولا مليت منهم روما أنت ذاتي تاكد الصورو تقول تقلل سوتا باقا صورو متنين برجارة دا تو أما سوتا بجولنا فأبد ديك يا ساليس أكلن سوتا بجولنا شكرا داري أكو حتى شكرا ترى wanda wanda yake yayi wanga abu da falkar da su eh kashi alkiyama kitabin ayi lawga wa kadhalika ba'athnahum liyatasa'alu bainahum na'am qala qailun minhum kam labistum qalu labisna yawman aw ba'da yawm الله ابن عباس يقبل دليل شيوى أصاب القاف مداني بقوي والله آية الله عند الله كشيوى سيقولون سلاثة الرابعهم ويقولون خمسة السادسهم رجما ويقولون سبعة قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم يجي وأنا من القليلين عبد الله ابن عباس yace akalla ina shi kuma mutane karkar sosai su bakwai me yasa yace ayar da kudu wai da ayar yake wa kadhalika fi kaji kama anamnahu kaman yanda mun kabar sun kai kwana kadhalika ba asnahu hau ko muka tada su ko ba kana bane mun tada su liyatasa'alu bainahum saboda su don kansu su dinka tambayar junansu kwana nawa sun kai to kai na farko qala qa'ilun minhum me zance daga cikin su ya ce qa'ilun minhum dai ne gobe qa'ilun minhum dai ne in ji wani magana ta ce wai shi ne maksalamina ko da Allah ne shi da gaske shi qala qa'ilun minhum me zance daga cikin su ya ce kam labisu ku bai labari na kwanuka nawa kun ka zan nan ga shi dai da bayani qalu she wa insu cikin su sun kai ce qalu jami ne ko ba jami ba ne a kallon jami kam yabda min salata inda jumhur jumhur malum ma za gane jami ina fara da lawa ne kuna bai da ko jami ina fara wa she ne in magana ya kai magana a ce a kallon jami al-islam amma jumhur jami na farawa da abin nan gai ko kai dan ka ba in kai ce Fatima to Fatima ta ce kai kai Fatima to dana ba da mala daga uku ma da bai da ko eh daga uku Muhammadu Muhammadu shi a ce be Muhammadu ya mu zakar sai ya fara da wani daga uku ne
تخيل إذا أقولن سوي قال قائل منه ماذا كان بكيس يعني كم لبستم قال نواكم كي قالوا شيخ تاني أكو جدر سلاشي لبست يوما لبتنا يوما منزمنا قانا دين قانا دين مكي لسوات الكنسل لولانا بفايبا إذا شيء أولاني يوم أكو لدرانا برحمة الله Tolianzo, oku, kadega oku langa lopera. Fulu. Kalu, shengu tuli hongko sunta ipi. Rabbukum a'lamu bima ala bisko. Ulangi yungu, shine wendi ke yasam kwanu kante kumtai. Toga oku ga oku ga nesu lopera. Oku sunta. Sembu leji, jibu peyeki. Aa, kurabudu matam kwen tamuki ke yanzuwa ke yungu wa na jomu. فبعثوا أحدكم وبركوا أيديكم بوركيكم هذه دونا تكتن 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 زينار يعني أولا لوكشي ونن تكتن تكتن وأيديكم إلى المدينة زوا برني تنصبر تكتن غريب سكتن بايمي سكتن بايمي تشبو أيديكم زوا برني فلينظر يتاقى سنسا يتوبي أيما أذكى طعاما ولن أبين جني يفي سركي كي قول لكم حرام جمهور كي تفاو فليعطيكم برزك منه يزوموك دا أبين جي تقدم تكون كأيكيش الناس وليتلطف أي وليتكلم بالتلفف yayi magana amma da kwanciyar hankali yayi takasansa yayi magana da kwanciyar hankali wurin sayin abinci kada a gano shi saboda mun gudu ne jiya jiya kaga su magan jiya da kai wala yushki man nabikum ahada kada ya kurkun ya gane ku me yasa innahum in yadharu alaykum wallahi in sun karin jaya a gare ku ko sun ka gano ku yarjumu ku sun jejjefe fuskashe ku au yu'idukum fi millati ku wasu bar ku dawo a cikin addinin ku addinin su na iyaye da kakanni walam tuflihu idha abada wannan lokaci kuma har abada ba za ku samu rabo ba kaga wannan da suka yi kenan to ku duba ayar ga wannan inda za mu tsaya kenan ku duba ayar ga da isra'iliyyatin da yake na zo na farko mutanen nan da suka tashi kwana muka yi wani kwana biyu kwana uku ko yake kwana ba wanda yake ya kwana uku inda da suka tashi nan sun ga a kai ko su yayi sau sau sun ke kwana da yi inda da suka tashi ke mu su ya kai haka sun ke ba da yi inda suka ta to shi wanga ayan ga shi no ke kage ta da Isra'iliya ta da yake ya zo nan da zo ka tashi gashi su yayi buza aka yi musu yayi ne duka ai ya ne ya kare ta ta shi awi ke ne ke tafsir ayat ya ne Isra'iliyat bi ayat al-Qur'aniya kan ya ta da Isra'iliyat da aloyi ne na al-Qur'ani ko da ya ko aiwa sa'annan kuma na biyu malum ma sun ce kamar Imam Ibn Qayyim yake wai lokacin da ɗayan ya yi zai abinci inda ma an ka gano su ke nan ya yi zai abinci ya ba na yi shi kai ko kuri kamar na kakan kakannin mu kai na ka samu abinci ba a ce ke ma na sai abinci da shi an ka bani canji shi ne yau da za mu sai abinci da shi jiya wani ke ce to yan kasuwa ana cikin mana shi ka zama mutane kun ya le ku kun ya le ku kun ya le ku shi a gane shi an ga kama shi da an ga kama shi to da kar abuga shi shi ce a shi ya gudu masarki to sarki na ganin akwai wani ba Allah ba shi ne ya gudu da shi ne ya kware shi shi ce ba kai kakan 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 ku shi kenan shi an kai shi ya sarki daga wurin an ga gano kamar su ne wani da wani dan dai sarki ya biyo ana zuwa don ana ganin su ana gane su no kace Allah ya kabiro ko Allah ya kabiro rasulullah wannan shi gari wani sabo sani Allah ya kabiro Allah ka fauna asiri Allah ka mun arziki